Assalamu alaikum ya uwa matasa maza da mata ‘yan uwana musulmai. Sunana Suleiman TAM Suleiman Mai Zare. Aƙalla ba ƙasar ba, na kai kimanin shekara 5 ko bisa zuwa 6 ina mu'amalar nan amma a ƙarƙashin wani ɗan uwana. Harka ta ƙalubale gaskiya mun fuskance ta ɓangare da yawa, kamar lokacin da na zo shago, lokacin da na zo farko an karɓe ni hannu biyu muna mu'amala da mutane, saboda ita rayuwa irin wannan dama ya kasance a ce ka tsinci kanka a cikin wannan lokaci ka iya mu'amala da mutane, ka iya zama da mutane, to hatta mai shago da jama'a kowa zai ji daɗin mu'amala da kai. Don haka duk inda kake kwastoma za su riƙa zuwa wajenka, ba su da matsala da kai, domin idan sun zo sayayya za ka riƙa ba su kaya kuma ka riƙa musu maganar da za su riƙa jin daɗi. Saboda haka muna mu'amala da mutane kala-kala. Akwai wanda za su zo wajenka kuna kasuwanci da su, suna zuwa yau da gobe suna sayan kaya tiryan-tiryan, sai wata rana su zo su ɓullo ma da bashi, ka nuna cewa ba ka ba da bashi, sai su nuna ma Allah annabi cewa za su kawo ma, ba za su samu matsala ba. Da ka ba mutum bashi, to daga wannan lokacin za ku dinga wasan ɓuya da shi. Maimakon a ce ya ci gaba da zuwa wajenka yana sayayyar kaya, a hankali wata rana insha Allah zai biya wannan kuɗin, amma sai dai ya duka kewayewa yana zuwa wani wajen yana saya. Kaga wannan ma ba harka ce ta kasuwanci mai kyau ba. A harka ta kasuwanci ana so idan mutum kuna business da shi, yadda ya kyautata ya ɗauka ya yadda da kai ya baka kaya, kai ma ana so ka yi adalci. Idan ka samu wannan kuɗin ka dawo masa da shi a lokacin da ya dace, domin shi ma wata rana idan ka dawo ya ɗauka ya baka ba tare da wata matsala ba. To muna ta tafiya haka, ka san harka ta zama a ƙarƙashin wani. Muna ta tafiya, yau a ce wancan, gobe a ce wancan, kai dai kana yin iya ƙoƙarinka har zuciyarka bil haƙƙi da gaskiya. To haka zalika muna yin iya ƙoƙarinmu, mu dai ba za mu ce komai ba sai dai godiya ga Ubangiji, domin mun san mu dai mun yi iya ƙoƙarinmu kuma Allah ya gani, kuma jama'a ma shaida ne. Shi kuma wanda muka zauna tare da shi ba mu san a wanne matsayi ya ɗauke mu ba, mu dai mun ɗauke shi a matsayin ɗan uwa, kuma yayana kuma ubana, kuma har yanzu ban sa shi a zuciyata domin da wata halayya ta mugunta ba. Don haka mun ɗau wani tsawon lokaci kuma mun samu saɓani ya kai sau 3. Saboda me? Saboda halin yau da gobe. Domin duk wani ɗan adam yana da zuciya. Yau za a yi ma wannan, gobe ka daure, gobe gaskiya ba za ka haƙura ba, kai ma za ka nuna ɓacin ranka. Duk haƙurinka wata rana sai an ma abin da ba za ka taɓa juriya ba. Saɓanin wannan rabuwar da muka da shi, akwai lokacin da na tsinci kaina ina sai da rake. Na sai da rake, daga sai da rake na tsinci kaina na koma ina sai da gawayi. Na koma ina sai da gawayi, nan ma abin ya sitira, na ɗauki ƙafata na tafi garin Neja, na je na sai da kayan gwanjo na tsawon shekara 2. Sannan sai ta kai ta kawo aka je aka yi wata maganar na dawo shago, har ta zo da kaiwa cewa lokacin dama lokacin aure na yayi, na yi aure, to kuma wani saɓani ya ƙara zuwa. Tun daga nan kuma da muka rabu, ban ƙara tunanin cewa zan sa raina zan koma wannan shago ba. Muna ta addu'a Allah ya kawo mana hanya mafi alkhairi a tare da mu. Na tsinci kaina na koma ina sai da ƙanƙara da azumi.
ana nan azumi ya wuce, na dawo na zauna a gida wajen wata ɗaya ba abin da nake yi, sannan na zo ina koma ina jan adaidaita sau. Ina jan adaidaita sau, yau na fita rabin rana, gobe na fita full. Abin da na samu da ya haƙuri mu je mu ci a gida. Har wata rana ta kai aka zo aka ban mashin, ya zamanto cewa ni ne zan yi aiki da shi har lokacin da ya zamanto cewa in Allah ya sa mun cinye mashin ɗin nan mun rabu da masu shi lafiya, to muna ta tafiya, to su ma dai abin ya kai ya kawo tafiyar ba ta zo daidai ba, aka samu saɓani. Da muka samu wannan saɓanin, to hanyar Allah tana da yawa, sai Allah ya kawo wata hanya ta dalilin abokanaina, aminina kuma ɗan uwana, masoyina wadda baya so ya ga na tagayyara, yana so ya ga na ci gaba a rayuwa, kuma yana so ya ga farin ciki na a rayuwarsa. Ya alƙawarin cewa zai kama shago, zan nemo shago, za a gyara shago, a zuba kaya a ciki, a zuba kayan ɗinki. Wannan shagon kenan da muke ciki. Ni kuma na yi ƙoƙari na nemi shago, aka kama shago, aka zuba kaya. Yanzu gashi mun kai kimanin wata 4 zuwa da rabi, kuma yanzu haka abin da nake faɗa ma gaskiya ba abin da za mu ce sai godiyar Allah, saboda muna ganin ci gaba a tare da mu, domin a ciki muke ci muke sha. Kuma yanzu ba ni da wata faɗuwar gaba a tare da ni, ko kuma wani tayin hankali da zai dinga ɗaga mu hankali a tare da rayuwata. Komai ina yin sa ne a cikin nutsuwa, a cikin kwanciyar hankali, ba ni da wata matsala. Kuma na san cewa yadda aka bani amana, insha Allah zan yi ƙoƙarin kiyayewa. Kuma na san Allah yadda duk mutumin da ya riƙe gaskiya da amana, Allah yana tare da shi. Kuma Allah ba zai so ya ga cewa ka wulaƙanta ba a duk inda kake. Don haka ba abin da zan ce da wannan abokin nawa, sai dai in ce duk inda yake shi ma Allah ya kare shi daga sharrin maƙiya, kuma Allah ya ɗaukaka dukiyarsa, ya kare shi daga sharrin ƙarfe, sharrin mutane, ya taimaki rayuwarsa, ya raba shi da iyayensa lafiya. Don haka muna fatan alkhairi ga dukkan masoyanmu, kuma duk wani matashi muna jan hankalinsa game da wannan rayuwar da muka tsinci kanmu a wannan lokaci. Don haka ina shawarta 'yan uwana, mu daina yadda muna zama muna tunanin cewa gwamnati za ta yi mana wani abu, domin ita sana'ar hannu ko kasuwanci idan ka same su kana yin su, in Allah ya sa maka albarka, duk ƙanƙantar jarinka, duk ƙanƙantarsa, insha Allah in Allah ya ce za ka yi, za ka yi. Don haka matasa mu daina rena ƙanƙantar sana'a, domin yawanci matasanmu gaskiya muna da rena sana'a, sai mu ce dole sai mun yi kuɗi a lokaci ƙalilan, kuma shi Allah ba haka yake ba. Tun da ka zo duniyan nan, Allah ya rubuta iya abin da za ka samu da abin da ba za ka samu. Don haka matasa mu tashi tsaye da ƙafafuwanmu, mu nemi na kanmu, mu nemi halak, mu daina hangen kuma na sama da mu, har kullum mu dinga hangen na ƙasa da mu. Don haka sai mu tashi tsaye, don wannan gwamnatin tamu gaskiya sai dai mu taya su da addu'a, Allah ya shirye su, Allah ya gyara mana su. Mu kuma talakawa sai mu dage, mu daina zagin shugabanninmu, mu taya su da addu'a, Allah ya ba su ikon yi mana adalci, ya karkato su gare mu, su gane cewa mu mutanensu ne, kuma mu ne talakawansu har kullum har gobe duk inda za a ci. Yawwa, game da nasara game da ni yanzu gaskiya na samu nasara, saboda wannan shagon da nake ciki, tamkar yanzu shagon nan da nake ciki yanzu
yana matsayin a hannuna kuma da ɗan uwana aminina abokina Abba. Yanzu haka muna tare da shi, don haka yanzu shagon nan kamar an danka mana shi ne, kamar mallakinmu ne, saboda wanda ya bamu shi ne ba da wata zuciya ba, ya bamu ne da zuciya ɗaya kawai mu je mu yi rayuwa, mu kuma mu yi abin da ya kamata, mu yi wa kanmu adalci. Saboda haka wannan rayuwar mun tsinci kanmu ne a cikin farin ciki da muka tsinci kanmu a cikin wannan kasuwanci, kuma muna jin daɗin wannan kasuwa, kuma Allah ya sa mana albarka, domin a wannan wata hudun a lokacin da aka zuba kayan shagon nan, duk wanda ya gan shi a lokacin da wanda ya gan shi a yanzu zai yi mamaki, sai ya yi tunanin kamar an shekara ne ana juya kayan shagon nan, domin na san cewa kayan shagon nan yanzu kowa ya gan shi zai yi mamakin abin da yake ciki. Don haka ni yanzu a rayuwata ba ni da wata matsala, in dai harka ce ta wajen ci da sha da sutura da wata lafiya ko wani abu, kuma na san insha Allah a yanzu wata ƴar ƙaramar matsala in Allah ya na fi ƙarfinta, domin an ce idan ka sa a ranka cewa Allah ne zai ma komai, to don haka baka da wata damuwa a rayuwarka. Don haka yanzu nasarorin da muke samu har kullum ci gaba muke gani a rayuwarmu, ba ma ganin kuma ba ma tunanin cewa insha Allah yanzu za mu ƙara samun wata matsala a rayuwarmu, sai dai ci gaba, kuma sai dai mu ga burinmu har kullum mu ga muna taimakawa da iyayenmu da na ƙasa da mu. Abin da nake so in ja 'yan uwana masu irin wannan kasuwanci na kayan material, irin kayan nan na zaruruwa, ina so in ja hankalinmu baki ɗaya game da misali wajen price ɗin kaya. Ya kamata a ce mu rika sa price yadda za a ce kowa ya ɗan sa riba ƙalilan, ba tare da ka tsawwala da yawa yadda mutane za su rika complain a kanka ba. Domin shi kuɗi, idan Allah ya ce za ka yi kuɗi za ka yi, ba ya ka sa wata riba da yawa ba. Domin kayan nan namu Allah ya sa masa wata albarka ne mai ɗimbin yawa, wadda ba kowa ne ya san sirrin kayan nan ba sai wanda yake sana'a. Domin gaskiya wannan kaya yana da riba, in Allah ya sa maka kuma albarka za ka gani cewa da wuri za ka ga waje, in Allah yadda ya haɓaka. Don haka don Allah mu daina sa wa kayanmu riba da yawa, mu sa kaɗan domin mu mu samu kaɗan mai albarka. Allah ya sa mata albarka shikenan, yanzu za mu ga komai ya kan kama ba tare da wani ɓata lokaci ban Allah yadda. Burin da nake da shi a wannan sana'a tawa shine idan Allah ya ɗaukaka wannan shago ya zamanto cewa ya kai wani matsayi, ya zamanto cewa shagon nan ya zamanto komai ka zo nema insha Allah za ka samu. Ni kuma burina a wannan lokacin ba ni da wani buri a rayuwata illa irin na ga na taimaka wa iyayena da na ƙasa da ni. Don ni ba ni da wata buri a rayuwata illa irin na ga kawai na taimaka wa iyayena da na ƙasa da ni. Domin ita rayuwar nan idan ka ce za ka ɗauki wani buri ka ɗora a kanka, baka san lokacin da za a ce ka mutu ba. Shine idan aka zamanto cewa ka ɗauki yaro kuna tare da shi ya nema bauta, idan har ya kai wani munzali wanda ya kamata a ce shi ma ka ‘yanta shi, to ya kamata a ce a wannan lokacin shi ma ya san cewa kana tare da shi, ka taimaka shi, ka buɗe masa wani shagon, ka zuba masa kaya, shi ma don ya ci gaba da juya a haka, shi ma zai samu wani yaron a haka, shi ma in ya kai wani munzali na san Allah yadda shi ma ba zai yi ƙyashin taimaka masa ba. A haka in dai muna irin wannan rayuwar, ba baƙin ciki, ba ƙyashi, ba son zuciya, in Allah yadda komai na rayuwa za mu ga ci gaba.
TV3